عبدي ويعطي دون ما حدي جزيل الأجر في الدنيا جزيل الأجر في الدنيا. أتدري من يجيب العبد أبدى السوء أوارا ومن يجزي على المعروف جنات وأنهارا. من يجيب العبد أبدى السوء أوارا ومن يجزي على المعروف جنات وأنهارا. فقل يا رب بلغني لدار الخلد والأمن ونفس كربتي عني وجنبني أذى الدنيا. أتدري من يزيد فإن كان حلالا وأمره ولم يبالي بقول أحد من الناس
وإن كان حراما وتركه وتوقف عنه ولم يبالي بالتعليق أو استهزاء أحد من الناس امتثال قوله تعالى في جانب الحلال. تلك حدود الله فلا تعتدوها. في جانب الحرام. تلك حدود الله فلا تقربوها. wani islam na tani ta fagoci nun wayuwa ta almonta ka kurku go wuci ba wuci nun go tun da ke tingi won wuci dan wani katiya yau ko mo boni mun ga mi yari ya bi yau dan wani to go shiyan ta farani lafiya nan tun kugo ta furu kani karuci won baba ti biya ban ko kar karuci ko tiye sai da mutuli wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ce ton mi ya wuce yamma yokiyar mun kuno kai gon annabi wan ki wuce ku ke yokuri kuma alfiya na kan ko ya ban wan banya kan ko da ya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ba yene korko a shilamin ba da ce ko wani fatima ce ni a kuwa tiyari wa mu insha Allah uce da ko waje ni ba ye secteur nefti tukondi wani alaji Idrissa trésorier ya jandir kan insha Allah tuba ce nan kan magribi ka gari sai ni ne da ce ba wa mu ba waje yana ne amma liyan wamu to ba ci yari islam na kani wani wamu liye yarin ce din da su kwaro wallahi iya wanya ba a janda in yi ba ci da litirin kurkule a islam din ko kuwa annan la janda wallahi iya yaftini ne a tince na niya ko ta ba to igiya wa muhallan bangai ni cikin wani yayyano ni cikin nan ce mbom yamtini hal ya ba kunna kan jano aba friki wono ko gona dalilo yi wato gomba ya lan kullum ba nyani o nyokuni o yara tun wadi fi banna dai to ko ba ta mi jami ban ko na ko ma so ko so jamu na te ma so ya ce ma so we kurba na mi jami tun ban ko ndi ya jamba di buri ya shina to wuce ne mu wallahi tun ce nan niya to kure kan tunan ya ka boti akan cho akan so mutundi akan boti mu anago kuma mi bamma akina islam to yo bamme ko bamme mu tuwe lati an ba ya kurna ce kuma ila mu bamme ya tauhidi mi bamma ya tauhidi sanu shi an ga suratu muhammad fa واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. جزاك الله خير. لو إلانا كان بات يا باجي قرآن باجي كل سورة بنجين النبي كو إقرأ كلا كل سورة قرآن في سورة وهم في ومنا يا النبي شوف بنا يقرأ كاتي تقول شو ينين بجينا كتير توني المعلمة ولا يكنا كم با كتير يجري وانا فعلا بندو أبا بندو أنه لا إله إلا الله لا كيو النادم بمبو كتير على يا لموني يا لموني سرت سامبلا بيجي cikin lambon wani adiri a yi na to ko karkurki ko washiyan da ya kamce to kiji ba wani ya shartin min ya yi bombi pibe picture yo ya biye nan ga latima to ya lan kurli ne a shilamin ba in
banna kamba tauhidin kuwa cikin wani tuwa wastaghfir li dhanbi allinga shin jawa al-dhunubun ba walil mu'minina wal mu'minat yambu mamma dam ya bi to uti ni mamma bi jabi yam fo wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa matawa lawan uti ban tun fana in yana kuri an fana in yana kuri uti ban dan wani ashilamu mutunci na niya wallahi in yan bom kama mu bom muti fare yofiyan mu gote farda al-jahlu aibun wa sahibuhu yu'aibu wa laysa lahu nasib abanda yene al-jahlu aib anda bani mu Muhammad yi kware yogo fiyan mu no bago ti kware kili dano ko fiye bini abanda yene den abale din la ba tin jaya jami yene aya ba shi jami hiro to ko farilla ko mu ga yene da layi abanan ti tin yi mun wani ala hanyar alaji aya ba yi wani kofarin labumin na liye ne kabliyan ba a jin tin jama biya aya ba yara yau kai yi fiye na kai yin bin a jana yau kurin ce da ne fi fasita liman ba furi turi liman ya turi ni jami'in liman jami'in biri in biya jami'in ne liye na an kakka liman jami'in ba biri yin bi ko yari yana to bam yari to din la ku jami to sanu fitin gari lati wa ka biya tun da babban ga wani kusan ban ce ya rufe yanci to lan wani har ne Qur'an biya ba tun da an ya kafiya mu gabar mu to gari da kuna ne to a islamin ba tin yi garba wani yari tun ba sana tin yi garba wani yari lan ce ittiba'ul hawa mufakwa din ne to ta ko me ko ne da ce bi ondul kalmu boyara kama da ya ce yankara yin yokurta no wani goma ne a ya ta wani goma wuce wannan kaga tun ba da yori ta dini ko farin goma mu wuce yin kanka lanin kuma tilar goma wani a yadiyar nufar jarda ka ba ko da ko sanar ka goma kai wuce yin mutum shi ya ta burkin tira tun shi yadda ta burkin tira an jiya mulli bakari mai nan da indiya ko in indiya ka dunga tura na yi ba ka won fi ku san wani koya wuciya wandal abapa to manna akan ba o to wuciya ne kirji ba to irin man wallahi annabban saloma diri da annabin tuwa durma ban man mamma dubu da ruhi luguro akana ka kibo mu biro ce gara biro ce mun yi ko ya tun ka bani qur'ani lan ta tiban annabi yin yi mamu lawan ja aya ce wuce goro lare nan ko da ce won goro ma ka kura ka ana kun annabi to annabi to mu ro ba to tin cinanya ka bu tiyura mu pappo tinya لأن اتباع الهوى
yasuddu anil haq har ayari ka ba wara ka wallahi ba kana kan ba dimo yomo ka bon kul akan ba ni lenen tie bo ma ni tie kiyama akan ba ni lenen ba fu ni to dia tindak ni ni ka ni to la mo ni ba ya ba sanna ka ba sha Allah ko ba shi insha Allah ya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
عبدي ويعطي دون ما حدي جزيل الأجر في الدنيا، جزيل الأجر في الدنيا. أتدري من يجيب العبد أبدى السوء أورا، ومن يجزي على المعروف جنات وأنهارا؟ أتدري من يجيب العبد أبدى السوء أورا، ومن يجزي على المعروف جنات وأنهارا؟ فقل يا رب بلغني لدار الخلد والأمن، ونفس كربتي عني وجنبني أذى الدنيا.